Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah bawan Allah yana tambaya. Kake tambaya? Wallahi ba ga wasu sun dan gifta guda su biyu ba da mace. Na gan sun zo sun wuce su biyu ba. Kwarai da gaske. Da Allah sun dan wuce sun dade da wucewa. Sun zo sun wuce da rigar dan fulani fa. Ai rigar nan ita ta tsaya na ranga kallon su. Ina gaya ma. In kai sauri ma an zaka tar da su ba su je kan titi ba. Nan suka yi kai minti 15 ba su dade da wuce. Ba daidai takwas hawa. Allah ya sa wa ayyakan kai. Wa matsala da lafiya Allah ya kiyaye. Mun sun ma. Ya Hudu. Ni tun da na ga wannan da hijabi sun bule ne nake tunanin yan mafiya ce. Gahi nan da ta duke ma jini kana nan kai ba motsi ba magana. Hudu. Kai. Abinci ya kammala na san ka da hadama an sauke abinci yasa na zo neman ka. Hudu. Wannan dai da alamu bari dai ai ni ka san daidai da kai ne. Magana nake ma. Hudu. To, wannan dai ya akai ko dai ta zuke ma jini. Kai da biye mata, Allah ya kara. Ga da na yau da na gobe Allah ya taimaka min. Na hada uku. Bari in tambayi wannan me faru. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. An wuce lafiya? Lafiya kalau. Allah buwan Allah ina tambaya. Allah isa na sani. Ka gane wannan buwan Allah? Na'am. Na ga sun zo su bi dazu dan Allah ya akai na ganshi a nan wajen tan dare na mai magana ya ki tashi. To ban dai sani ba ko ɗan mafiya ne suka zuge mai jini. Mai magana na iya fa mai ruwa ba abinda ban mai ba dan ya tashi. To ya ki tashi. Ban san me faru ba. Wato kana ji ni dai na gansu sun to daga can sai ya tsallako ya zauna a nan. Ya zauna sai ka ce wani abu yana damunsa. Ya daɗe dai yana tunani. To iyakacin abin da ya da na sani kenan. Abu awa uku a gurin nan. Yanzu yana nan wajen kai akai sallah. Yana nan gurin ina gaya ma tun ɗazu. Ba dai iya shi kadai ta shanye jinin ba. Gaskiya dai ina da ba iya shi kadai bane. To Allah ya kiyaye gaba. Amin amin. Kare gwada ko Allah ya sa. Amin amin amin. Allah ya rufa asiri. Amma ka tambaye shi me yake damun sa. To. Hudu. Kaga nama na daya. Hudu. Nama na biyu. Nama na uku. Saboda ka a ce na fiye haɗa ma yasa na zo umma magana ka tashi mu je mu ci abincin nan. Ka san dai in aka ce ji ka gani ka san ba ta yi ma kyau ba. Hudu. Ka zo mu je ka samu mama ka lallaba ta ma in laifi kai mata. Ka je ka bata hakuri. Hudu. Magana nake ma babu kyau bakin iyaye. Umma ɗan mafiya ce to ni dai bari ka ga in gina. Allah ya taimaka daga nan ka shekarar 300 ma baka tau ba. Bani gane kowa soyayya ce, soyayya ce. Bani gane komai soyayya ce.
wayo shaida nuna za su ga mai sona wacce nake kauna dare rana wayo shaida nuna za su ga mai sona da santa nake kwana a dare rana.